Magaji Alhaji Salisu gaida babban gwarzo, kuma gaida babban gwarzo. Magani da ikon Allah, magaji dan magaji Alhaji Salisu lamarin ka da baiwa. Mai magani da ikon Allah, magaji dan magaji Alhaji Salisu lamarin ka da baiwa. Mai magani da ikon Allah, magaji dan magaji Alhaji Salisu lamarin ka da baiwa. Makagen halittu Allah ka lukuna abun bautawa, komai zana fara Allah sunan ka ne nake sanyawa. Da famini in yo wakar da ta dan magaji ta haskawa, wannan da ka baiwa baiwar magani wanda ke warkarwa. Mai magani da ikon Allah, magaji dan magaji Alhaji Salisu lamarin ka da baiwa. Na roƙi ka ƙara salati Allah ga ɗaha mai cetona, sanadin halittun kowa sayyidil anbiya igwanina. Aliyu sahabbai bani barin su kaunar suna ruhina, sun ba da dukiya da jikinsu don ɗaha shugaba kowa. Mai magani da ikon Allah, magaji dan magaji Alhaji Salisu lamarin ka da baiwa. Idan Allah ya hukunta babu wanda yake canzawa, Najeriya a kowane sashi dan magaji ake zantawa. Baiwa ne Allah ya yi mishi kan maganin da ke warkarwa, kowa ya sha yana dacewa ya yi godiya wurin mai kowa. Duk abin da ke damun kakar ka tsaya ka zo gundakta, ya baka magani ingantacce lafiya ta zama inganta. Dakta dan magaji shi ke ba da magani na kowace cuta, a warke da yardar lillahi ka ji lamarin dan baiwa. Mai magani da ikon Allah, magaji dan magaji Alhaji Salisu lamarin ka da baiwa. Masu magani su kansu suna faɗa dan magaji gwani ne, ya kware akan aikin shi yasa suke faɗin oga ne. Dakta dan magaji Alhaji Salisu lamarin ka daban ne, godiya ga Allah sarki shi ya sanya kake haskawa. Mai magani da ikon Allah, magaji dan magaji Alhaji Salisu lamarin ka da baiwa. Kara kokari dakta kan taimakon da kake wa mutane, na ba da magani ingantacce don taimako ga al'umma ne. Kai ne ɗaya tamkar goma a wanga zamani hakkun ne, Allah ya ja zamaninka gaisuwa muke mikowa. Dakta dan magaji Alhaji Salisu sannu babbar gayya. Dakta dan magaji Alhaji Salisu sannu babbar gayya.